Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar duniya muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma dai ni ne naku Abdullahi Haske daga kasuwar Kurmi mai maganin mata har da maza ma. Sannan yau ma mun ƙara zuwa muku da magungunan mu sababbin project masu kyau in Allah yadda in kuka zo wannan kamfani namu mai ɗimbin tarin albarka duk za ku same su. Muna da magani duka matsalolinku da ya dame ku na ɓangaren matsaloli na yau da gobe, basir, typhoid, ulcer and malaria, sannan kuma da na ɓangaren auratayya na maza na yau da gobe, maza da mata wanda suke damun maza da mata yau da gobe. Sannan ɓangaren mata wanda za ka ga namiji gaba ɗaya ma wata ma sai an mata kishiya, wata sai an mata kishiya, wata sai kaza wani mijinta ya sake ta, za dai ka ga ba a daidaituwa a zaman aure. To in Allah yadda akwai matsaltsalun da suke damun ku matan ma har ma da maza. Shine to kaga mun tanadar wa mata wannan magani BIP matse ta gamgam ɗan gwal. Wannan magani ɓangaren mata masu infection, duk wani matsala dai da yake gaba, rashin gamsarwa da ba ta samu ko menene ko sanyi dai ko duk wani datti dai da yake gabanta da mataccen mani duka yana fitar da shi wannan maganin. Ana tafasa shi ne ana zama a cikin shi a cikin roba. Sannan su ma maza ba mu manta da su ba, mun zo musu da wannan magani kauri da tsawo kamar maza masu ƙanƙancewar gaba, masu dai ba sa gamsar da iyalinsu, ƙarfin maza dukan Allah yadda wannan magani in kuka zo wannan kamfani mai ɗimbin tarin albarka za ku same shi. Sannan ɓangaren sanyi ma wannan magani namu in Allah yadda in kuka zo wannan kamfani namu in dai sanyi ne yake damun ku, in dai sanyi ne kowane irin sanyi ne in kuka zo wannan kamfani za ku same shi. Mun tanadar muku shi na daban ne VIP. Sannan ɓangaren mata wannan maganin sai ma dai kun zo, shi sunan shi kenan ma lalata gaban kishiya, sai ma dai kun zo, amma dai ba zan muku bayanin shi ba sai dai kun zo. Za ku same mu akan lambar waya 07069171800 ko kuma ku same mu akan lambar waya 09066458740. Muna nan a kasuwar Kurmi layin 'yan soso kusa da Ama Plaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.